Shugaban 'yan ta'adda Bello Turji ya saki wasu bidiyoyi guda biyu inda Bello Turji shugaban 'yan ta'adda kuma 'yan kidnapping yake mai da wasu martani guda biyu ga wasu malamai na addinin musulunci a halin sunna. Na farko akwai malam Murtala Asada inda shi shugaban 'yan ta'adda wato Bello Turji yake mai da martani bisa kan wannan abin da ya faɗa. Sannan shi ma kuma Bello ya bugo min jin da yake magana akan Bello Turji inda shi ma Bello Turji yake isar da martani bisa wannan abubuwa da malaman suna suka isar. Mai sauraro kafin mu je ka sake muku wannan bidiyo ko ga abin da ya fara cikin wannan bidiyoyi, dan Allah ka yana ma subscribing kana ka yana ma alamar karawa kamar haka. But they film each other on their phones. I have collected dozens of these unseen videos. They show an obsession with guns, frequent drug taking, and a contempt for the Nigerian state. Bello. Muna nan zuwa za mu kawo makwata. A ranar Allah duk inda aka kashe bahilla ke guda, inda kowane gari ne, wani mun kashe Hausawa 120. Mun barayi ba mu kamo. Wallahi tallahi Allah sai ka kama mu ba dai ma'aikaci ba. Duk uban da yake daji wallahi tallahi bai dawo. Authorities in Zamfara think there are as many as 30,000 bandits out here, split into around 100 heavily armed gangs. Ado Aliru commands one of those gangs. He is one of the most feared warlords in Zamfara. The police have put a bounty on his head of 5 million naira for his role in a recent massacre. Aliru sees his violence as the only way to attract the attention of the government. Zanga-zanga mu ai ta bindiga ce. Don kaga ba mu san inda zamu ga dan jarida ba, kuma ba mu san inda zamu je mu zanga-zanga mu kun kaga mu mun dauko bindigogin mu mun shigo karkara ita ce zanga-zanga. Gaskiya lokacin gwamnati za ta tashi ta gano cewa shi menene matsalar mu, idan ta neme mu mu gaya mata matsalar. Ka duba ka gani akwai labi ko wurin inda za su ci ka yi alƙalanci a matsayin ka na ɗan jarida ka duba ka gani akwai shi ko babu. Wani sanuwa inda mana ta sai dai mutum ya shiga ko ka ɗauke ta ka kai ko ka bi hanyar mota ko hanyar jirgi ko ka kai ta cikin dutse ta faɗuwa tana wasu na mutuwa. Wanda ya yi daji can ya tafi daji, dajin ma jirgi na biye da mutane na kashe musu dabbobi. Shi bahilla ce a an kai yanzu banza a Najeriya. Ba mu da asibiti da dabbobi yanzu in ka zagaya nan ba inda za ka gangara ka ga inda shanu mu ka shiga shanuwa. Shi kiwo banza na ba mu iya yi sai da nama, ba mu iya yi sai da nono. In ka zo ga gari kamar an ga kura, a misali a gwamnatance akwai hilani waɗanda har masu digiri. Yau in za ka zo za ka yin jarabawa da Bahaushe. An boko amana shi aka ci. Da Bahaushe. Wallahi tallahi sai in suna su kuna ku guda bahilla ce wallahi in Bahaushe na dubu wallahi sai an musu hanya da sun kauce an ba bahilla ce na ƙasa gaban zadu. Ba mu da gatancin mu Allah shi a gatan mu wallahi tallahi shi ya kawo muna dukkan ga bahilla ce ya koma ya shiga da aka cewa ta'addanci ko kuma bandits da aka magana to bandit ba wani bandits wallahi tallahi gwamnati ta so a bandits. Ka ɗauki kamar mutum nawa a kidnapping? Ne ban taɓa ɗauko mutum ba. Sai dai yara. Amma ni da kaina ban taɓa ɗauko mutum ba sai dai in je harbe shi. Ka harbi kamar mutum nawa? Ka harbi kamar mutum nawa? To gaskiya 'yan banga kan tsakani da Allah da Annabi wanda na kashe gaskiya tsakanin da Allah gaskiya ban san iyaka su. But who is a vigilante and who is an innocent farmer? The vigilantes are called the Nsakai. In Hausa, it means volunteers.
Politicians haven't been averse to using vigilantes when it suits them. At first, the state government ignored them. Then it funded them. And now it has outlawed them. These men take me to Kurfadanya. The bandit attack on this village raged for 48 hours. No police or military came to help. Ranar Narba ne wannan abin ya faru da misalin karfe 2 daidai har zuwa tsawon karfe 1 na dare muna ɗauki ba da su da mu da yaranmu. Da misalin karfe 8 suka kai karfen mu da lokacin na sun fara kunna wuta da waɗanda shaguggukan. They want to show me one of the grave sites. The government says that 58 people were killed. Locals insist that more than 200 men, women and children died here. Kaga yanzu baki wagga makabarta ita ta dai babba waggana. Kaga nan akwai mutum 25, nan akwai 20, nan akwai 15, nan akwai 9. Ga wata can akwai mutum 20 can. Kaga ko wanda duk ya ce wai ba su kai 200 ba to wallahi sai dai ya dai faɗa. Tunda akwai lokacin da mun ka tashi nan an ka ce nan canza muna mun kai yaran ga sun kai bakin dajin nan sai an ka ce kowa tsaya nan bakin godabi kada ya yarda ya shiga daji da nan kowa sai ya dawo. Sannan mun kai kokenmu ga gwamnati muna son a samu muna sauran makamai da sauran abin hawa da sauran muku a bamu da aikin na gani yadda yake aiki in ya tashi haka muka son mu yi aikin na ham namu sai ya dara nashi har yanzu shu kuma ni ko da mun hito ni manyananta da shi ni aika musu ni ce ku haɗa ma gwamna mu ba wani janjani muka yi ba abinda muka bukata gwamna mu mun bide ya ɗiba mun lokacin ya ba mu ƙaruwan hawa da bindigogi 7 guda ɗiba in an koma jin wanga daji dai na ban ce da duniyar gaba. Bihilla ce in an ce mu hana mai wali wallahi ko na gida na za mu kashe shi. Sun saboda sun ci mana mutunci sun kashe mana uwaye mata sun kashe uwaye maza sun to mu da mun kai hasu kuma an bi an kashe an kasu ga hilal Allah ta'ala an ayi. Massacres on this scale make headlines. But much of the violence here goes unseen, especially when the victims are like this family, Fulani themselves. Barayi suka hasa mu suka koro mu. Shi amma halin mun karba da gidajen mu mun ka dawo nan cikin gari mu samu inda mun ka fake. Ka gani in muna kauye komai sai ya zo. Mu ji daɗi Hausawa da muke tare da su kowa ya amfana da wani. Amma yanzu abubuwan duk sun tsaya kowa ba wanda Bahulatani dai daraja ta riga ta karu a jihar gaba dai Najeriya ma gaba ɗaya bai da wani girma. Ka ku ga abubuwan nan dai su sun ka kawo su har sun ka hanzuka sun haka haka. Amma mu muna Allah wadde da wannan abu kuma muna bakin ciki da shi. Amma bai yiwa ko ka hanya ko wani wuri a gaba Bahulatani ɗaya a ce ɓarawo na a kame shi kaga wannan ba a yi adalci ba. Wani baya da komi an kashe uwayen shi an kore shanu an bar shi haka nan bai tare da komai su kuma yan sa kai abubuwan da suka yi tsakani da Allah bai dace ba amma sadda duk sun ka fada rugagen Fulani su ti su kashe su. The escalating violence is circular. Reprisals follow reprisals. My journey took me to Tsafe. Following a bandit attack, Hausa youth went on a rampage searching for Fulani. In the local hospital, I found one of their victims. Abu da yadda ya faru mu muna da zanne cikin gida da safe an je makabarta an dawo
to shine yaran gari suka kama cewa matasan gari da suka ce to duk gidan da mahallaci yake su za su shiga za su ɗau mataki da yanzu haka akwai gidajen ma da suka lusa hawa Allah ba su shiga ba. Muna ciki duka suka hukura wata da ni da ƙanni na su uku da yata da wani ƙani na shi ma yana nan da innamu ita ma yanzu haka ban san inda take ba ko tana can ko sun yi wani wuri da ita in yanzu haka ban sani ba. Shi kenan sai na hito muka samu muka hito.